ta daina kula ka, ta daina sauraron ka, ba ma ta dauka kiran ka. Ka san me yasa haka? Kar kai mamaki, za ta yi wa ta samu wanda yafi ka nagarta, ko kuma dai tana cikin fushi ne damuwa. Kai kuma ma maimakon ka taya ta damuwan sai take ganin ka takura mata, ko kuma dai ka mata wani laifi ne wanda kai baka ma san ka mata laifin ba, ita kuma take dauka cewa a sane ka yi mata wani laifin. Daga ba hakan ba, sai dai kuma ko babban guest din. Me nake nufi da babban get, wato shine makiya. Ka san maki ba abin da ba zai yi akai ba. Zai iya ya same ta ya tsara mata ƙarya da ƙarairayi, kuma in akai nasara ta hausa mata zauna daram, kaga dole za ka fuskanci matsala. Mu dau misali, za a yi taranta ake faɗa mata cewa an ganka da wata, yanzu da ita ma ka damu ba da wannan ba. Ka san kuma mata da kishi, jin hakan zai dagula mata lissafi ƙwarai da gaske. Kai kuma kiran kai ka fahimta da ita cewa ba gaskiya ba ne, wannan sharri ne amma ba ta fahimta ba. To yanzu na za a fahimtar da kai yadda za ka fahimtar da ita. Da farko dai, ina so a ce kana da yakinin cewa zahiri tana son ka so na gangariya, ba soyayyar tana gaba da baya bane ba. In dai kana da yakinin tana kaunar ka irin ta zahirin nan, to kai masalar ka mai sauki ce. Da farko dai, kada ka manta ba ta dauka kiranka, dan haka kada ka tsawwala mata da kira. Haka kuma kada ka tura mata message ta bangaren WhatsApp. Ka dauki wayanka direct daga namban ka mai nasara izuwa namban ta mai nasara, ka tura mata sako kamar haka: salam, haba masoyata, yaya za a yi da kanki ki bada dama a ce makiya sun raba mu? Idan har kina so ki cimma nasara a rayuwarki, to ki daina daukar shawara da zuga da maganar da baki da wani tabbacin ta. Idan har kina so mu ci gaba da alaka da ni da ki, ya kamata ki mun uzuri ki bani time mu yi magana ni da ki, na fahimce ki kuma ki fahimci ni. Idan kuma da hakan baki gamsu bai miki ba, to zaki yanke hukuncin da kika ga ya miki dadi a ranki. Sai dai ina da shawara, kada ki kasance mai yanke hukunci akan abin da baki da tabbaci a kansa. Ina yi baki hakuri, sannan kuma ina sauraron ki har izuwa lokacin da zaki sauko daga wannan fushin naki. Sako daga masoyinki na har abada. Ki huta lafiya. Da zaran ka samu tabbacin wannan sako ya shiga, to duk yadda kake jin ta a ranka, duk yadda kake santa, kai mata uzuri, ka kyale ta, kar da ka kira ta har izuwa lokacin da ita za ta kira ka. Idan kuma ka ci gaba da takura da kiranta, za ka tsinci kanka a cikin matsala har guda biyu. Na farko, za ka samu tabbacin cewa to lalle laifin da ake faɗa ma ka aikata, tunda har ka damu lalle lalle sai kun yi magana. Na biyu kuma, idan ba haka ba, za ta samu zargi akan tunanin cewa kai mai rauni ne, kuma lalle lalle sai da ita za ka iya rayuwa. Idan ku ta fahimci haka, to gaskiya ka samu matsala, domin za ta iya juya ka a kowane lokaci a sanda ta so ba biye da ka iya. Amma idan lalle soyayyar taka tana cikin ranta sosai, ni na faɗa maka za ta neme ka. Da zaran kuma ta neme ka, kar da kai mata wani jan aji, yarda ku sasanta. Sai dai da hakan ta samu, ka samu soso da sabulu ka wanke kanka, sannan ka nuna mata kuskuren ɗaukar jita-jita. Haka kuma ka nuna mata kai alkhairinta ne, waɗancan kawai ba sa san alaƙar ku ne. Ina ga za ta gamsu. Mu je na gaba. Idan kuma banciyanka ya tabbatar maka da cewa kai ta ɗauke ka fake ɗin ne, ta samu asalin original ɗin, akwai yadda za a yi. Ba sabon abu ba ne ba idan saurayi ko budurwa ya samu wanda ya fi cancanta da shi fiye da wanda yake tare da shi a da, tabbas zai canza maka, zai janye maka, amma fa ba duka ba, domin yanzu rayuwar ba ta da wani tabbaci. Idan budurwa ce tana tunanin in ta janye maka zama ɗaya, cin wancan ɗin tana da wani yaƙini a kansa, babu. Amma sai ta riƙe ka haka irin da hannun hagu, in ta ga tabbacin wancan sai a basar da kai. Idan kuma ta ga wancan ɗin sai a hankali bai kai ka nagarta ba, sai kuma ta dawo ta rarrashe ka ku gyara. A sanya za ka yi yaƙi a so. Ma'ana anan shi ne, ka bincika ka ga shi menene wancan yake mata wanda har ma ya ji hankalinta, sai ka ninka fiye da abin da yake. Idan kuma ba za ka iya yi ba, ka basar da ita, a domin ai da ba da ita kake rayuwa ba. Don haka ba lalle yanzu sai ka yi rayuwa da ita ba. Za ka iya barin ta ka nemo ta, a domin ji yarinyar da har wani abin zai sa ta kyale ka. Ni a gani na ma bai zama wani dole ka matsa ba, amma idan so ya riga ya cin maka, ka dage ka yi kokari ka ga ka tanaji abin da yake ɗauke mata hankali. Kun san me? Wannan fa shawara ba wai iya samari kawai na baba. Har ke ko ke macen aka miki haka, abin da zaki kenan ki samu nasara a rayuwarki. Idan lalle kin yayyaki ni da gaskiyarki da kulawanki, ko an tafi ya zama wajibi a dawo har inda kike a baki haƙuri. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu. Mun bar ku lafiya, sai anjima.